Hajiya Nafisa, to yanzu ga ni ga mu ga al'ummar masu kallon fim din Izzar su. Mutane suna ta complain ba a saka musu Izzar su. Mun dauki hutun sati 2 amma kuma ni na uku yanzu gashi kuma wannan ladin ba a saka ba. Me za ku ce mutane? Su yi hakuri, muna dan shirye-shirye ne kuma muna sake dauka ne. Ku yi hakuri amma insha Allah wannan karan da dumudumunta da zafinta Lahadi mai zuwa insha Allah za mu saka muku Allah ya da. To ya nayi free wannan karan nayi to amma ni na tambaya da nake mun shirya da ke ko har yanzu muna fara mun shirya tunda shirin amma sama biyo mu ko da yake su biyo mu a episode 40 insha Allah sai su ga za ku gane amma dan Allah dan Annabi ku taimaka ku rufa mu asiri. Kin kamu da san Umar Hashim ko? Na kamu da san